duniya har abin ya kai su ga munafunci, to Ubangiji ya tafiyar da hasken nan na imani kuma a cikin zuciyarsu ya bar su cikin duhu, yanzu la yusiruna ba su gani. Cewa an bar mutum cikin duhu ishara ne cewa bai gani. Amma don a ƙara ƙarfafa maka, duhun da ya shiga cikin nan bai gani hatta abin da ke kusa da shi. Ka san duhu ya yi duhu ko hannunka ka daga cikin dare ba ka gani kuma. To wanga shi ne halin munafunci, Allah ya kiyaye. Ubangiji ya ce summun, waɗannan mutane akwai kafin tashbihi a wurin malaman tafsiri ka summun, halayensu kaman ƙurame ne, waɗanda duk kurma duk abin da za ka faɗi tun da kurman ne ai ka san ba zai ji ba. Sa'an nan bukumun bebaye ne, bi ma na kalbukumu bakinsu bai faɗin gaskiya. Umiyun makafi ne, idanunsu bai ganin gaskiya. Fahum su layar jikun ba za su dawo daga wanga sharri nasu na munafunci zuwa imani ba kuma har abada. Wayansu malamai sun ce a'a, a nan duniya suna ji suna gani amma ba su yi amfani da jinsu da ganinsu ba, suna magana amma ba su faɗi gaskiya ba. Idan mun je lahira za su tashi kurame. Mun gane ko? Bebaye makafai. Wanda mutum zai zo lahira da kansa sai ya ce wa Allah, ni fa duniya fa ina gani, amma yau Allah ka tara ni makaho. Ubangiji ya ce da amina ya zo kai wasi da shi, saboda shi ni ma yau dai wasi da kai. Wala shuruhu yawmal qiyamati a'ama, qala rabbi lima sharaftani a'ama wa kad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka nan da Allah madaukakin sarki ya kawo maka ayoyi kai wasi da shi kai kaman ka manta, to yau ni ma na yi wasi da kai, na yi kaman na manta kaman kana gani. Don haka ka tada kai cikin makafai, Allah ya kiyaye. Wayansu malamai sun ce wanga akwai karatun Abdullahi ibn Mas'ud da yake karanta shi summan bukman umir, to a lokacin la yusiruna ba zai zama wakafi ba, zai zama takdim wa tahir. Watarakahum, sai Ubangiji ya bar su summan, suka zama ƙurame. Duk gaskiyan da ake faɗi a harshen Annabi Muhammadu ta Alƙur'ani ba su ji. Bukman ya bar su bebaye, wanda ba su faɗin gaskiya hal abada. In sun ga muminai su ce sun muminai ne, in sun koma wurin kawure kuma su ce muna tare da ku. Kuma umyan makafai, wanda duk hasken nan na Annabi Muhammadu da Qur'ani da ya fidda su cikin duhun jahilci, abinda yake haskaka zuciyar mutane su bai haskaka musu hal abada. Fahum su la yarji'un, ba za su dawo ga barin wanga aiki nasu. Allah ya kiyaye. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق هذر الموت والله محيط بالكافرين. كلمة أو إما يسمى أكن واو العطف وكما يسمى على بابه ثم الميس إلافة أكن ونغ أو مي أكيون في دشي أو لا روشي هذا بغنى ديو أكواري لغسكي أكويش للإبهام أكويش للتشكيك أكويش للتمثيل أكويش أو للعطف ونغ أكن كولي راجعي للعطف لي misali na farko kenan, ko kuma misali su na biyu, ai mun gane ku ba dan zuwa au kenan. Ka sayyibin min as-sama'i, kaman babban ruwa ne ko hadari wanda ya kwarara da karfi daga sama. Fi zulumatu, a cikin wannan dare da aka saukar da wanga hadari kuma akwai wani duhu mai tarin yawa. Wa ra'd, sa'an nan kuma akwai ar-ra'd, shine ainihin sawa, murya mai karfi wanda idan hadari na tasowa akan ji wani sawa kamar gigigigigigi. To malamai suna da sabanin menene sababin wannan. Abdullahi ibn Abbas a cikin wani tafsiri nashi yana cewa kalmar ra'adu suna ne na wani mala'ika wanda shi ne Allah ya wakilta wa saukan ainihin ruwan sama. Idan ya tashi saukar da ruwan a wurin kore girgije wani lokaci, idan abin suka zama sun yi yawa, to yakan yi wani sawa, to shi ne wannan murya da ake ji. Wa barkun, shi ne walkiya wanda yake fita bayan wannan murya nashi na sawa, ko kuma da ya yi sawan walkiyan ke fara zuwa sai sawa ya biyo baya.
yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim, suna sanya yasunsu a cikin kunnayensu, bimana manyan yasu akan doki alike kunni ga wanda bai son yaji abin da kake faɗi. Hazarar mauti, minas sawa'iki, saboda tsoron sawon nan da suke ji, hazarar mauti gudun waikar sawon nan ya zama sababin mutuwa a gare su. Wallahu, ka sani cewa Allah madaukakin sarki muhitun yana kewaye bil kafirina da kafirai duka baki daya. A cikin wannan kuma malamai sun ce wanga Allah madaukakin sarki yana buga misali ga mutumin da ya shiga cikin wani hali wanda ya ji maushi. An ce cikin sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka yi imani da shi daga baya suka kawo shi, ana zaman hijira na Madina, suka ɗauki himma da niyya cewa za su gudu su koma Makka su haɗu da sojojin Qurayshawa a zo a yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun bar garin Madina, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce su da wanga sifa da aka faɗa cikin wanga ayar ga Allah ya kawo wata irin duhu mai sanin ya saukar da wani hadari ba da wasa ba. Sa'annan ga sawa ciki ga kuma walkiya ta ko'ina, yanzu su dimauce sun rikice, bai iya zuwa gaba bai zuwa baya, amma da ya ga walkiyan wal na hiska yakan gane ɗin hanya ya sa kafa. Ai mun gane ko, to amma walkiya kuma cikin sakansu ne kawai yake ɗaukewa. Da aka wayi gari cikin wanga hali, sai suka ce kun ga wanga abu musiba ne babba. Allah madaukakin sarki ya saukar a kan niyyanmu na kawo shi, wanga na nuna mana abinda muke yi nan a dacen na addini shi ne gaskiya, niyyanmu na yanzu shi ne mara kyau. Sai suka dawo Madina suka gyara imanin shi. Wanga wani kauli ke, amma laisa da ke abadan bai dacewa da siyakin aya, domin wanga Allah na sifata halayen munafukai ne. Yana buga misali ne domin ya ce masaluhu masalin da ya sauka da na ɗan gane ko. To cewan aukasa yibi minas sama'i fihi zulmatun, misalinsu kamar misalin hadari da yake sauka daga sama. Malamai sun ce hadari alheri ne, shi ne alƙur'ani mai girma, ko kuma aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma cewan zulmatu duhun da suke ciki na kawurci kenan a lokacin jahiliya. Amma albarku shi ne walkiyar nan da Allah ke haskaka zuciyar mumini yayin da ya gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda mutane da suka ki karban wannan haske, to alƙur'ani sai ya zama musu kamar ar-ra'd, wani sama ne mai ƙarfi. Duk wata ayar da za ta sauka mai sanani suna tawa da su suke. Wa'iza unzilat suratu nazara ba'duhum ila ba'din hal wa'iza ma unzilat suratu nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allah qulubahum bi'annahum qawmun la yafqahun. Allah ya ce idan aya ya sauka aka yi ta bayanin sawa da kawurcin murabacin murafukai, sai ka ga su kalli juna, ai ba yi nuna annabi kanka da wallah tashi yau ne da mu ake. Alkurani yana cewa ya sabuna kulla sayyati alaihi humul aduhu fa'zaru qatalahum Allahu anna yufakun. Duk wani sawa da zai zo cikin alkurani sai ka ga sun dora kai shi, domin yanzu duk maganar da za ka yi ta yi a kan maganar mai aiki alade, to duk mai aiki alade nan ga magana ya same ka kenan, ka zama kuma babban makiyin shi nan gaba. Duk mai aikin giya in kai sama dangane da wannan ka zama ki yin shi kuma, sai ya manta kamar alƙur'ani ne yake cewa Allah ya haramta muku kaza, Allah ya haramta muku kaza. To su alƙur'ani a wurinsu, to shi ne yake zama musu kamar ra'ab, kamar wani irin sawa ne mai ƙarfi. To duk sawa kuma ya yi sawa, mutum bai so ya ji me yake yi, sai ya rike kunne shi. Don haka ana karatu alƙur'ani sai su tashi su washe, ba dole sai ya doki ya sa kunni ne ba. A'a, ko ya ji ma ba hankalin shi wurin bai karbi ba, in ma ya san zai zo a gaya mishi wazi maganar Allah maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zo a wurin nan ba, to wai gudun mutuwa. Akwai cikin tafsiri da suke cewa as-sawa'iq shi ne arad, a usara da wani dusi da ke fita sama, suna kira shi arad. A lokacin hadari wannan dusi yakan sauka, bakin shi kamar gatari ne, idan ya sauka kan mutum to mutuwa tabbas. In ya sauka kan itace yana iya bare rimi komin girman shi, yana iya kona shi. To lokacin da duhu ya yi duhu aka fara sawa,
dukkan ta'ziri da ke cikin alqur'ani na azaba na zuwa kan kafuran nan tun suna tsama a lokacin nan kansu yake zuwa don haka azarul mauti suna yi ne don tsoron mutuwa to amma wallahi muhitun bil kafirin Allah madauki sarki da ya kyale su a yanzu ba wai bai san su bane ba wai bai da iko a kansu bane yana ke wani da duk halin da kafuri yake aikatawa yana da iko ya mishi azaba nan take Allah ya kiyaye kuma malamai suka ce Allah ya ce wallahi muhitun bil kafirin bai ce wallahi muhitun bihim ba Allah yana ke waye da su sai ya zo da sunan al-kafirin wanga ne ka'idan da suke cewa ji'a bi ismi zahiri maudi ad-damir an zo da suna na zahiri maimakon a ce su sai aka ce kafirai domin duk wanda zai zo baya idan yayi kafirci irin nasu to yasan Allah na kere yana ke waye da lamarin shi baki daya in ya kama shi zai mishi hukuma da ya ce wallahi muhitun bihim da sauran kawai sai su ce ba da su ba kai mun gane to Allah ke iya يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير وبنجي يكاد البرق shi wannan walkiyar nan yayi kusan ya'tafu absaruhum ya fizge ganin nan nasu saboda wani walkiya idan ka duba kai wasa shi kamar kanci saboda karfin hasken da ke nan shine ya'tafu absaruhum kalman ya'tafu shine ka fizge a gaba da cikin minti daya to dama walkiya shi tabi'an nan nashi kenan kullama ada'a lahum duk lokacin da wannan walkiya ya haskaka musu wata hanya kadan suka gani mashawfihi sai su yi tafiya su bibiyi wannan wuri malamai suka ce shi ne tabi'an munafukai a lokacin da aka ce an kawo ganima na yaki a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi maza su zo ai su ma musulmai ne ana raba musulmi a raba tare da su idan za a tafi jihadi fi sabilillahi a wani wuri in ya zama da wannan wuri an san halin kafirin masu karfi ne sai ya ce ya rasulullahi ni kan a bar ni gida domin waɗannan kafirai ni mutanen garin nan matan su kikkiawai ne kar ka je ka fitine ne kamar yadda Allah ya faɗi labarin wani cikin su a suratul tauba wa minhum man yaqulu izan li wala taftini Allah ya ce ala fil fitnati sakatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirina ya ce ya rasulullahi kaga mutanen nan wallahi suna da mata kikkiawai ni kuma sun mata gari ya kai hakuri ka bar ni gida kar in zo in je jihadi fi sabilillahi in je in ga wata kyakkyawa abin ya kai ni yin abin da ba a tashi ba kuma ku zo ku jajjefe ni ku ce wai na jira a dai ban ni gida mara neman taimakon kuɗi na baya Allah ya ce yanzu suka fara cikin fitina amma wutan jahannama ya riga ya kewaye kafirai Allah kiyaye to waɗannan mutane duka haka za su mutu a cikin wuta amma idan jihadi ya zama na inda za ta tafi sun san kamar yau sojojin musulmi suna da yawa ana da karfi kuma mutanen da za a fuskanta ba wani abu gare su na ainihin istijar da yaki ba sai ka ga gaba ɗaya sun taso su ce za su tafi to su ne Allah yake gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa yarja'aka Allah ila ta'ifatin minhum yastazinuka lil khuruj fa kullan taridu man ya abada wa lan tuqatilu man ya aduwan innakum kafaru billahi wa rasulihi wa ma tuwa mufasiqun Allah ya ce waɗannan mutane idan ka koma gida sun ce yanzu inda za ka sun bi ka domin sun ga wurin akwai taushi kada ka duki ko guda a cikin su ji Allah wanda wake sarki su waɗannan sun riga sun kawo cewa Allah to duk lokacin da aka fari wata aya wanda ya ammama sunan musulunci cewa a shafa mu duk wanda ya ce la ilaha illallah lafiya duk lokacin da aka kawo wata hadisi aka ce wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu ya shiga aljanna to sai kaga suna jin daɗi ai mun taba farki to ba da su ake wallahi kuma abin da yazo bayan kafirci ya rusa wannan Allah ka kiyaye wa iza aslama alaihim idan kuma abin yayi musu duhu walkiyan nan ta dauke kamu sai su sai a wuri guda cip su dimauce su rasa ina za su saka ba walau sha Allah Allah madaukake sarki ce da ya ga dama la za'aba bisafihim da ya tafiyar da jin su ma na asali wanda suke jin magana da shi kamar yadda ya tafiyar da na hankali wanda ba su jin gaskiyar nan da shi yasa ji iri biyu ne
akwai ji na karba akwai ji kawai don kana jin magana wannan dabbobi ba su haji saboda shi da gawayen su ba karmu kansu ba suna da suna in sun kira shi kuma ji an sa to wanga ji ne irin dabbobi wai don ayin magana da kai kaji ko an kira sunan ka kawai waya ko ka ansa ko ka aikata wani abu to wannan kai da dabbobi duka sawa ko akuya za ta ci gari aka yi hanyi sai ya gudu domin ya ji ɗan gane ko to amma ji wanda ake neman mutum ya yi shi ne ya ji mai Allah ya fada mai ya ba da umarni yaya ya aikata yayin da ya ji wanga shi ne ji na karba Allah ya ce to da ya ga dama da jin zahirin ma da aka bar musu da an tafiyar da su kamar yadda suka zama kurame na inside to za su zama kurame ma outside yanda cikinsu bai jin gaskiya to kunnin ma ya iya bai jin maganar Allah ya ga dama walau sha Allah nazara bi sharfihim wa absarihim na kuma ya tafiyar da ganin nan nasu inna Allah ka sani cewa Allah madawakin sarki ala kulli shay'in kadir mai iko ne akan komai da komai babba da kankai kamar yanda ya luke zuciyar yana iya tafiyar da kundin da gani malamai suka ce a cikin gabobin mutum kunni da ido su ne mafi girman part bayan hankali don hankali shi ba cikin jaba bane ai mun gane ko dukkan gabobi na dan adam kunni da ido su ne very important gare shi ya zama da kai magana ya iya ji ya zama da yana son ya ga wani abu yana da idon gani idan an dauke guda to an jarabce shi jarabta mai girma kwarai to kuma suka yi ta sabani wai kunni da ido wani fi muhimmanci wai su suka ce kunni yafi muhimmanci saboda da kunni za a iya jin maganar Allah ko da kai ba kawo Abdullahi ibn Ummi Maktum ai mun gani ba kawo Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da manyan mutane da yawa cikin sahabban shi makafai ban zamanin ga karshe-karshe an zo an waye gari idan makawo ya tashi yin karatu sai kaga Allah ya bashi wani irin basira wanda yake mara sai ya zama gagarau kamar shekara 20 ko 30 da ya wuce zuwa yau Saudi Arabia muftin am da ke zama muftin am duka su makafai wa'anda suke kai darajar ijtihadi har ya zama shi ne muftin am na Saudi Arabia shekara 30 da wani abu da ya wuce zuwa yau duka makafai kamin Bumbaz muftin am kamin Bumbaz makafo ne bayan shi Bumbaz ya zo Bumbaz shi makafo aka haife shi ba ya girma ne ya makance ba amma ka duba abin babaki ka dauki fatawar shi nan yanzu sun tara fatawa da yayi suka yi mujalla da yawa sai ka yi mamaki irin ilimin da Allah ya tattara cikin wannan mutum malamai sun ce shi kare yana aikin da minista hudu ba su da yi kuma harkar shi akwai sa'in ciki kwarai da gaske bayan tara ilimin da Allah ya bashi na addini sanin harkar duniya kuma eh kwarai da gaske Bumbazi ne aka ce idan ka invite shi gidanka aka karanta wani na invite ka ka zo gidan shi domin yakan je ziyara a wurin manyan mutane har da sauran talakawan su ya je ya musu sallah ya musu addu'a a gidajen su yana da irin tabiya wannan yana da yan uwa wai yana da barnamiji na ranar call family yana da wannan barnamiji na ranar call shi ne wai in ka invite shi sai ya ce maka to sabon shekara wata kaza rana kaza na zo a lokaci kaza in ya kai wannan ba zai fiye ba Allah yana ba su wani irin kaifin hankali wanda muftin amsu yanzu ma na Saudi Arabia shi ba makafa ne a shi Abdulaziz Ali Sheikh makafa ne wanda ka duba sallan idi na ayi hutubar harfa ka ga speaker a gaban shi haka cikin hutuba ya yi yana kallon wani wuri bai ganin ma kamar ga kai microphone ma ga inda mic ne shi gaban shi amma wallahi in ka bi bayan abin da ya sara wannan wallahi ko an ce ka zan ma ka rubuta shi ka dauki aiki mai sabo domin ba wanda ya bari a cikin al'umma sai dai mai wazi sai da ya kira kawurai har da jannurar nan sai da ya kira su musu wani ya kira sarakai wa'anda ke bayan su har ya zo ya kira samari da buduri da yara kan sannan ya kira sunan kowa saboda su suna gane abin da ke da muhimmanci kunni ya fi muhimmanci domin da shi za ka iya cin kowane tarin ilimi shi ido kwala yake iya bambantawa da gane hanya yanzu ga za a samu maka sabon jagora amma idan baka da kunni ba ya gawo maka mai kunni da zai rinka ji maka amma baka da ido an ya kawo maka mai ido wanda zai rinka gani maka
engane ko ko li tafi ne je karanta da ya karanta kaji kuma makafai da yawa inda ji magana ya rike kai na ganin su a Sheikh Abdul Amir Kishki shi da girman shi makance wa da girman shi makance yana kaman shekara ko 13 suka ce ko 15 ido guda ya bata kamin ya zo ya kai shekara 20 da wani ido guda kuma ya bata yace Allah na gode maka da ka dauke mini idanuna kar in rinka ganin miyagun ababa na sarkin mata da ya fara faruwa masa yanzu amma ka duba Abdulhamid Kishki abinda ya zama ka duba abinda ya zama dauki littafin shi tafsirin nan da ya rubuta na fire hadith tafsir wanda asarka ya rubuta shi wallahi sai ka baka ka ji maka kanka tausayi majalla ne guda ya kai haka har guda ta kamin ya fassara alqur'ani ka fire hadith tafsir ya tattara wa'azi da ayoyin alqur'ani da hadisai kan kowace aya sai ya tsaya ya yi magana shafi alwafiya kai da kanka kara karantawa shi kai shi kuma Allah madauki sarki ya nuna karamar shi ranar mutuwar shi kullum addu'ar shi ne Allah kar ka karbi raina sai lokacin da nake maka sujada ranar juma'a kamin a je sallar juma'a yana da nafila da yake shiga gida ya yi tukuna ya fita to shikenan yayi alwala ya shiga yin wannan nafila a cikin nafila Allah ya karbi shi jagoran shi na jiran malam ya fita yana jiran malam ya fita hey aka jira aka jira a lokaci matan ta shiga ta ce bawa Allah ana jiran ka yau sujadar ka ta dade ashe ya zama Allah kai take kaman ta yi magana su dai su biyu bai ta shiga kawai ta ce subhanallahi Allah ya karbi addu'anka ta fito ta ce Allah ya karbi addu'an malam wai me aka yi wai malam ya rasu sajida to saboda shi da yawan malamai sun zabi cewa wai kunni dai muhimmancin shi yafi ido kuma shi ne kake iya ji ta kowane bangare kora kana kallon nan aka kira ka baya kana ji amma in kana kallon nan baka ga yabi da ke bayan ka tun da ba kai da Nabi Muhammad shi ma zuwa Allah shike ganin baya shi kamar yanda ke ganin gaba shi sallallahu alaihi wasallam to kuma Allah madauki sarki ya zabi annabawa ba ba su wani abu na kasa ba bai annabi gurgu ko kurma ko mukafa ba su kan ba ya dai musu ko wani wannan ba saboda yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske to ala ayi hal wani suna ganin wani ido ya fi kunni muhimmanci saboda shi abubuwa yana nan shi yake yi bambanta kwana kaza kaza ya yi karanta ne ta tafai ya yi kaka ya yi to amma dai kunni dai alal hakika ya fi da muhimmanci to Allah kamar mara baka inna Allah ka sani cewa Allah ala kulli shay'in kadir mai iko da kan komai da komai ya ayyuha an-nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun banga aya sunan shi ne Dawul Ilahiya kira na Allah madaukakin sarki zuwa ga al'ummar duniya duka baki daya malamin tafsiri da yawa daga ciki an dangara maganar ga zuwa Abdul Abdullah ibn Mas'ud ya ce idan ka ji ayyuhan nasu alqur'ani duka ana kira mutanen duniya baki daya ne kuma makka ya sauka amma ya ayyuhal ladzina amanu ba a fara kiran mu'minai da shi ba sai da ya kai hijira aka komo madina to amma wani ga magana gaira musallam domin suran da muke karanta wanda yanzu suratul bakara a cikin sa akwai ya ayyuhan nasu hal guda biyu suratul bakara kuma madaniya ne wanga da nan gaba za ka ji ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum madaniya ne suratul nisa madaniya ne ya fara da ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum a cikin shi akwai ya yi wa nasu kan ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina a cikin shi akwai ya yi wa nasu kan ja'akum alhaqq to da yawa ya zo ya yi wa nasu hatta a madina abin nufi da ya yi wa nasu ya ku mutane idan Allah ya kira mutane a cikin alqurani da wanga suna to yana nufin dukkan mutum baki daya kowane iri musulmi da kafiri da ainihin munafiki domin an yi maganar mutane guda uku ne an faɗi mu'minai a farkon suratul bakara a cikin aya 4 aka faɗi kafirai aya 2 yanzu an faɗi munafikai aya guda 13 Allah kai mana sani da munafunci to don haka yanzu za a yi wannan su da ku ainihin mu'minan ai kuma mutane ne ya yi wannan su ku kafiran su ma mutane ne ya yi wannan su su munafikan su ma mutane ne ku duka ubudu rabbakum ku bautawa ubangijinku su mu'minai ba yanzu ake kiransu su fara ba
cikin suke bi malan su tabbata akai su ka wai da suka kiya su zo su shiga su munafikai da suka shiga suna baya baya su gyara imanin su kowa ya gyara shi ya sai daga Allah ya fadi ya yi wannan Qur'ani sau 10:14 wanda shine da farko na karshe yana cikin suratul hujurat na ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimul khabir wanda shine ya ayyuhan nas na karshe a cikin alqur'ani malamai sun ce da ya ayyuhan nas ya ayyuhan nas ya ayyuhan nas na alqur'ani kare aka doki aka tattara aka zamna aka yi law international law na duniya kamar na United Nations yanzu to da kowa ya samu lafiya da kowa ya samu lafiya da ba wanda za a cuci balle ka lawyer baki da ya to amma insha Allah ta'bir alqur'ani kadan kadan wanda kila mun zo mu yi magana kan su da me yasa suke zama wannan na zagarana na musamman na magana kan yayi wannan su Allah madaukake sarki yace ya ayyuhan nas ya ku mutane ubudu rabbakum ku bautawa ubangijinku kalman ibada ya shafi harkan mutum rayuwar shi tun lokacin da ya balaga har zuwa ranar da zai koma ga Allah abinda yake tafiya ciki duka imma dai ibada ne ko sabon Allah ne ko kuma wanda aka yafe mai ne tabi'a guda uku mutum yake da shi abinda yake yi imma ibada ne ko sabon Allah ne ko kuma cikin wanda aka yafe zaman ga da kuka zo kuna zambe yanzu nan ga sunan shi ibada mun gane ko yanzu wani yana zambe wani wuri sunan zaman wurin da yake sabo kawai kasancewar mutum ka zo masallaci ka zo kana zambe masallaci ibada kake kuma kana sauraron littafin Allah ibada kake kuma littafin Allah na hannunka ka riga kana kallo shi ma ibada ne kasancewar wani mutum yanzu yana zaune kafe ana raba giya ko da bai sha kasancewar yana zaune kusa da giya kurum sabo ne saboda shi giya cewa ubangiji ya yi fashtanibo ku yi nisa da inda yake je zama kusa da wurin kafirci abin kaba'ira babba haka harkanka baki daya a lokacin da mutum zai tafi yayi aiki aikin da za shi yayi idan wanda shari'a ya yadda ne to aikin ibada ne in wanda shari'an bai yadda bane aikin sabo ne haka abinda mutum zai dauki ya sa baki in wanda shari'a ya yadda ya ci ne to cin abincin idan lokacin da zaka ci abincin ka ambaci Allah sai cin abincin kai zama ibada in ka kare ka gode ma Allah sai zama ibada kuma abincin ya zama mai baka lafiya cutan da ke ciki Allah ya kiyaye ka sa'annan shedanu ba za su ci tare da kai ba amma kuma ka ambaci Allah ba to kai da shetanu za ku ci sai ka ga ka ci har kana mamaki yau fa na ci abincin gaba kuma yana da yawa ba kai kare ka ci ba an taimake ka akwai mutane boye sun sa maka hannu ciki don baka fara da sunan Allah ba to abin da nake so in gaya mana rayuwanka da ka tashi kwana ka gode ma Allah da ya raya ka bayan ya kashe ka irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a rubuta maka ibada manzo Allah in ya falka sai ya ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur kowa ya tashi kwana ya sa wanga magana baki shi guntun magana ne cikin maganar garin kukaniya Allah na gode maka da ka raya mu bayan ka kashe mu kuma gare ka za mu koma shi da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake fadi da ya tashi kwana in za shi wurin kamarwa zai shiga wurin ya ce bismillah Allah a'udhu billahi min al-khubusi wal khaba'isi wa min ar-rijsi shaytani rajim sai ya shiga da kafan shi na hagu duk wanda ya practice wannan yayi ibada in an shiga wurin kamarwa ba a fiskantar al-qibla ayu gushari ko bayan gari kuma ba al-qibla baya akan kaulin rajiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin hadisi inda yanku yaje biyan bukatar shi kar ya fiskanci al-qibla kar kuma ba al-qibla baya walakin sharriqu aw garribu ai mun gane ko
ka duba nan ga ko ka duba nan ga amma kar ka duba nan kar kuma ka duba nan idan mutum ya shiga wurin kamarwa ya mai da hankali cewa nan ga alkibla ne sai ya juya bai ba alkibla baya ba bai ya kawo yayi ibada Allah madauki sarki zai bashi lada in ya gama fidda abinda zai fitar annabi yakan ce alhamdulillah lazi azhaba anni al-aza Allah na gode maka da ka fitar min wanga cuta idan ka fadi wannan bayan ka gama za a baka ladan kai ibada magana cikin bayan gari kawai idan baka fadi ba kuwa barin tambaye